Assalamu alaikum jama'a. A sabon bidiyo na yau na zo muku da wani application wanda zai muku amfani sosai a waya. Shi da wannan application din abin da yake yi shine kana iya kirkirar kira ko kuma chatting wanda yake ba na gaskiya ba da wannan application din. Akwai lokacin da zaka ga kana cikin mutane ko kuma kuna wani taro wanda ka gaji da wannan taron ko ka gaji da wannan hirar, to zaka kirkirar wa kanka kira ta amfani da wannan application din. Za a kira ka, dole za a baka uzuri ka tashi. Sannan babban abin da aka fi da wannan application din shine za ka iya kirkirar wa kanka kira, wani wanda yake sananne ka kirkirar wa kanka kira da shi ya kira ka, ko wani celebrity haka ya kira ka ta hanyar amfani da wannan application din. To a gurguje wani application ne wannan, sannan wani irin setting ake yi masa, yaya ake amfani da shi? Kafin na shiga cikin bidiyo na kai tsaye na so ku subscribe channel dina, sannan ku taba alamar ƙararrawa domin kada zafafan bidiyo na irin waɗannan su wuce ku. Wani application ne wannan, ya ake amfani da shi? Bari ku gani yanzu. Shi da wannan application din gashi nan shine Fake Call Frank. Gashi nan ka shiga cikin application din, za ka yi shiga fake call, customize call. To kun gani nan za ka iya ka sa sunan da kake so ya fito, misali, sannan lambar waya, misali na sa Alinu, lambar waya in ka san lambar shi za ka iya sawa, sannan hoto in kana da hoton shi za ka iya sawa, a zuwan in ya kira ka za a ce shi ne. Gashi nan na sa hoton shi, za ka iya sa vibration don ka ji. Sannan time out, sakan nawa ne kake so a kira ka, za ka iya sa sakan 5, za ka iya sa sakan 10, wanda in kana sa wannan sakannin da ka sa to bayan su ne za a kira ka. Misali na sa sakan 5, to bayan sakan 5 zai kira ni. Da kira ya shigo ko, duk wanda ya gani zai ga Alinu yana kiran ka, babban yaro, ai shikenan normal. Ina fata kun gani. So wannan application yana da amfani sosai, zaka iya ansarin, zaka iya ignore. Yana da amfani sosai wajen creating fake wannan. Sannan zaka iya shi kansa screen din zaka iya saita shi. Yana iya ya zama screen din kala uku ne, ko dai ya zama wannan mai ansa da ignore, ko kuma ya zama wannan na biyu mai alamun ansa da ignore, ko kuma ya zama wannan na uku. So duk yanda ka bar screen din yayi. Sannan bangaren fake chat kuma zaka iya shiga fake chat kai creating fake chat. Misali WhatsApp ne kake so kai creating fake chat, ko Hi, ko Messenger, Hangout, Skype, Viber da sauransu, Telegram, ko duk da wanda kake so kai creating fake. Misali WhatsApp, zan iya creating WhatsApp, create new fake. Zan iya sa suna, misali kwara. Gashi nan shi ma after 5 seconds sai ka sa message din da kake so kai creating. I love you so much there, sai ka taba plus, to message din nan ya je. To after save and continue, kana yin save and continue, after sakannin da ka sa message din nan zai zo, save and continue. So shi ma bayan sakan 5 in ka duba notification ɗinka za ka ga sakon nan ya zo. Kun ga sakan 5 yayi, ga wannan sakon love you so much there. So gashi nan ya zo a cikin interface na application din. Kun ga ai wannan kamar WhatsApp ne, yayi kama da WhatsApp. To haka in chatting ne kake so ka nuna wani zaka iya, duk wani chatting da kai creating ana zaka iya kai screenshot ɗinsa ka tura wani, ko kuma dai ka kai masa forward da sauransu. Ina fata kun gane. So wannan application din yana da amfani sosai, kuma na san za ku ji daɗin shi. Sannan ku duba description video dina, za ku ga link din application din nasa, zai kai ku kai tsaye inda kuke so ku yi downloading din wannan application din ba tare da ka je ka nemo shi ba. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyon nawa, kuma in kana da wata tambaya za ka yi a comment section, insha Allah zan baka amsa. Sai anjima.